Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau zan yi bayanin zafin al'ada a gun mata. Ma'ana akwai matan nan da suke fama da matsalan ciwon mara ko zuban jini duk lokacin da al'adansu ya zagayo. Zan yi bayanin abubuwan da yake kawo wannan matsalar, sannan kuma da hanyar da za a bi a samu kariya da kamuwa da shi, sannan kuma da maganin da mace za ta dinga amfani da shi a duk lokacin da al'adan nata ya taho. Kafin na ci gaba da bayanin ɗin, za ku iya yin subscribing na wannan channel namu in abin da muke gabatarwa yana ƙayatar da ku, sannan kuma za ku iya tura ma 'yan uwanku su yi subscribing su ma saboda su samu fa'ida kamar yadda kuka samu. Sannan kuma kar ku manta ku danna ƙararrawa saboda duk abin da muka so kar ya zo muku. Na farko, abin da yake kawo ciwon mara ko zuban jini da yawa a lokacin al'adar mace shine matsewan wuyan ma'aifa. In ya zamanto bakin ma'aifan mace yana takure da yawa, to yakan jawo mata ciwon mara da tsananin zafi lokacin da ta fara wannan al'adar nata. Sannan abu na biyu kuma shine gyambon ma'aifa. In mace tana da gyambon ma'aifa, yakan jawo mata wahala wajen yin al'ada, sannan kuma yakan sa jini yana zuba da yawa. Sannan mai wannan gyambon ma'aifa da a gani cikinta yana girma alhali kuma ba ciki take da shi ba, yakan sa ta kuma zuban jini da yawa. Watan tana fama da wannan matsalar ɗin ba ta iya zuwa anguwa a time ɗin da take wannan al'adan tata. Abu na uku, ya kasance ma'aifan mace yana da ciwo. Zai kasance can ƙasan ma'aifan mace ya samu matsala ko kuma huji ya huhuje, shi ma yakan kawo wannan matsalar ne. Ya kasance time ɗin da jinin ya kamata ya fito ta bakin ma'aifan ɗin sai ya zamanto yana zarcewa yana fita ta gefen da bai kamata ba, to shi ma yakan jawo mata wannan matsalan na ciwon ɗin. Abu na huɗu shine mata masu zubar da jini da yawa. Da yawa akwai matan da in suna al'ada jininsu na zuba da yawa, to akan samu a cikinsu masu fama da matsalan tsananin zafi wajen fitan al'adan nan. Abu na biyar shine ya kasance macen ɗin tana da ƙiba da yawa ko kuma kitse ya mata yawa a ciki. Kasancewan wannan matsalan ɗin a tattare da ita, to ba zai bar ta ba ta yi jinin al'ada a cikin sauƙi ba. Dole ne ya sa mata wannan zafin ɗin da wannan ciwon maran ɗin, saboda kitse ya mata yawa, sannan ko ƙiba ya mata yawa, to ba zai ba ma'aifan dama ba ya fitar da jini yadda ya kamata ba. Abu na shida shine wanda ba ta da aure. Ma'ana mace ɗin da ta jima ba ta yi aure ba, time nata ya wuce, takan iya fama da wannan matsalan ɗin. Abu na bakwai wanda yake kawo wannan matsalan ɗin shine time ɗin da mace ta fara yin al'ada. Ma'ana farkon farawa yakan iya zuwa mata da wannan tsananin zafin ɗin da sauransu, to shi ma wannan matsala ne. Dole ne lokacin da mace za ta fara al'ada, ma'ana ta balaga, a nema mata hanyoyin da za ta samu sauƙin fitar da wannan jinin nan a cikin sauƙi. Abu na gaba shine hanyar da mace za ta bi ta guji kamuwa da wannan matsalan ɗin. Na farko shine mace ta rage shan duk wani abu da yake da alcohol a jiki, ma'ana an mai shaye-shaye kenan. Sannan kuma ta rage shan duk wani abu da yake da suga, sannan kuma ta rage cin duk abin da yake da gishiri da yawa a jikinsa. Abu na biyu, mace ta nisanci hayaƙi, sigari ne ko shisha. Duk waɗannan nau'i na abu mai hayaƙi yakan kawo wannan matsalan ɗin, sai ta guji shaƙan wannan hayaƙin nan. Abu na uku shine mace kasance tana motsa jiki. Nau'in motsa jiki kowane iri, ya zamanto tana motsa jiki, ba wai tana zaune gu ɗaya ba, ko aikace-aikacen gida
ko kuma tafiya a ƙasa da sauran ayyuka wanda zai motsa mata jiki. Sannan abu na huɗu, mace ta nisanci cin duk wani abu mai kitse da yawa, ma'ana ta nisanci cin kitse, sannan kuma haka ta nisanci cin nama mai kitse. In dai tana cin kitse da yawa to wannan abun ɗin zai iya kama ta na matsala a ma'aifanta, ya kawo mata lokacin da za ta yi al'ada tana jin zafi sosai da ciwo. Abu na gaba, sai maganin da mace za ta yi amfani da shi tana fama da wannan matsalan ɗin. Na farko shine mai wannan matsalan ɗin tana yawan motsa jiki. Motsa jiki yana da muhimmanci sosai. In tana yin wannan al'adan, za ta iya ɗaga ƙafanta sama ta jingina su a jikin gini na tsawon minti 15. Shi ma yakan zai rage mata wannan matsalan na zafin al'adan nan. Abu na biyu shine mace tana lokacin da take wannan al'adan ɗin tana mammatsa cikinta, ma'ana tana yin nau'in motsa jiki na matsa ciki wanda da ana goge kan ciki hakan nan, sai tana goge kan cikinta a hankali. Haka da ta na dirza kan cikin ɗin na tsawon minti 15. Abu na uku, mace lokacin da take fama da wannan matsalan tsananin zafin al'adan nan, za ta iya samun ruwa mai ɗumi ta sa a cikin abin da za ta iya shiga ciki, ko kuma ta zona a kai ya zamanto tiririn ɗin yana shiganta. Shi ma zai rage mata wannan zafin al'adan nan. Abu na huɗu, mace ta canja tsarin cin abinci, ma'ana in za ta ci abinci ya zamanto tana cin ababai ne wanda yake ƙara lafiya a jiki, irin su ganyayyaki da sauran duk kayan fruit. Ya zamanto ba ta cin kitse da yawa. Abu na biyar, mace ta samu shamar, 'ya'yan shamar sai tana tafasawa time ɗin da ta fara al'ada, tana sha sau 3 a rana na kwana 3. Abu na shida, mace za ta iya samun citta, ɗanyen citta ta yanyanka sai ta tafasa tana shan cikin kofin shayi a time ɗin da al'adan nata ya zo, shi ma na kwana 3, kai ya wuce kwana 3. Sannan mace za ta iya amfani da albabunaj, za ta iya samo albabunaj ta tafasa shi kamar shayi, sai ta samu zuma ta sa cokali ɗaya na zuma tana sha na kwana 3 a lokacin da al'adan nata ya zo mata. Sannan mace za ta iya haɗa na'ana da kirfa ta dafa shi ma kamar shayi, lokacin da al'adan nata ya zo tana sha na kwana 3, shi ma sau 3 a rana. Abu na 10 shine abu mai muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma shi dai ya kasance ya wanke mata ma'aifa, sannan ya cire mata duk wani matsala da yake cikin ma'aifanta, shine ruwa. Ya kasance mace duk lokacin da wannan al'adan nata ya zo tana shan ruwa mai sosai, ta sha ruwa ne kamar lita 3 a rana. Duk macen ɗin da take fama da wannan matsalan, ko da a ce kitse ne mata yawa a ciki, in dai tana shan wannan ruwan ɗin sosai, insha Allah za ta samu waraka daga wannan kitsen ɗin zai sauka, sannan kuma ma'aifanta zai samu dama na aiki da zai fitar mata da jini yanda ya kamata. Waɗannan su ne ƙarshen ababen da za mu yi bayani a kai guda 3 da yake ta'alluƙi da jinin al'ada. Na farko, kafin mace ta fara shan duk wani magani wanda zai kawo mata sauƙi wajen jinin al'ada ko kuma ciwon mara, ya kasance ta gana da likita, ta san menene asali yake damunta, sai ta sha maganin da ya dace da wannan matsalan nan. Sannan mata, ku kiyaye shan magunguna lokacin al'ada, saboda waɗannan shaye-shayen magungunan ɗin yakan kama ma'aifa matsala, ko kuma mace ta je tana shan maganin da yake hana aihuwa, shi ma yakan sa ma'aifanta ya kamu da cututtuka, ko kuma gyambon ma'aifa ya same ta, ko kuma yoyon ma'aifa. To sai a guji amfani da irin waɗannan magungunan ɗin. Sannan duk maganin da mace za ta yi amfani da shi, ta tabbatar ta lizumci gun likita, ya duba ta, ya faɗa mata asalin matsalanta, sai ta zo ta nemi magani ta yi amfani da shi daidai buƙata. In ta samu sauƙin wannan abun, sai ta bar shan maganin.
Sabida duk maganin da ake magana zai gyara ma'aifa da sauransu, in yayi yawa yakan da matsala akan ma'aifa. Don haka sai mata a guji amfani da magunguna, musamman magungunan da yake hana aihuwa. Assalamu alaikum warahmatullah.